To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kamar dai yadda ake ta magana ana ta da zaune tsaye akan maganar Hamisu Breaker da shi da Rakiya. Wacce Rakiya 'yar ƙasar Nijar. To, gaskiya Rakiya kin yi kuskure mafi muni wanda ba za ki san cewa kin yi kuskure ba sai zuwa gaba. Kuskurenki na farko shine da kika je social media, ma'ana gidan TV Hadiza Gabon, kika je kina bayyana waɗansu sirrika na zuciyanki waɗanda hakan ba shi bane mafita a gare ki ba. Abin da nake so ki sani a nan shine akwai fa sirrikan da ba a iya bayyana wa duniya, ba a iya faɗa ma wani. Sirrikan nan ka bar su kawai a iya zuciyanka. Kai ka san me yake damunka, kai ka san me yake faruwa da kai, kai ka san menene matsalanka. Ba wai ka je social media har gidan TV ba ki je kina bayyana ma duniya matsalanki. Kina bayyana ma duniya cewar ga abin da ya faru da ke tsakaninki da Hamisu Breaker. Wallahi kin aikata kuskure. Kin aikata kuskure. Sannan abu na biyu da nake so ki sani, duk fa wani namiji da yake gani a faɗin duniyan nan in dai ya san me ake nufi da aure, to wallahi ba zai iya auren wadda take harkan fim ba. Ba zai iya auren wadda take harkan fim ba. Idan kuma kika ga ya auri wadda take harkan fim, to ya yi matuƙar yarda da ita fiye da yadda ba kya tunani. Ya tabbata cewar ba ta wata harka ta banza, ba ta wata shiga ta banza, ba ta wani acting na banza. Ya yarda da ita 100%. Sannan ina so ki sani duk wani namiji yana so ya samun ma yaransa ne uwa ta gari wanda idan suka taso za su yi alfahari da wannan uwar. Ba wai wadda yaransa za su taso su rinƙa da na sani ba. Abin da nake so ki gane shi a nan. Sabida haka a shawarce ki je ki samu mijin aure. Kuma sauran mata masu irin wannan tunanin naku ku je ku canza.